kina zuciyata, ban mance da ke ba masoyiya. Babes, kin san wani abu? An fa kwana biyu da ne ban ganki wallahi kake so ki ji yadda na yi misin ɗinki sosai. Dan Allah. Allah ji lake lafiya kamar na haɗi. Allah. Amma baby, in tambaye ki ma. Kallon jiyo ki kallon da kyau. Ba nake ka. Na ce ki jiyo ki kalle ni da wane miki kuma. Me faru? Kai, don uwarka wato ku ne iska ko? Masu zuwa su fata mana yaran unguwa. Don uwarka? Kai, subhanallahi, wannan me nama? Kana iska ne ko? Wato ku ne masu zuwa su fata wa yaran mu tunani. Ku bata musu tunanin su koma bangar. Wait da Allah ba abin da na mata soyayya fa miki. Gaskiyar yana ko ka ce ba ke mi kebe. Mi kebe. Me tsakanin ku da wannan? Soyayya ne. Me? Soyayya ne. Kaji su da in ban da kauna ba abin da muke zabga a gurin nan wai su ka zo kama da ni. A. Soyayya kuke? Shikenan. Masoyi? Wallahi aka nake son ka. Masoyiya, rike ni kamar da rabo da ke zana sha wuya.